Daga jin wannan haɗin kun san zai saukar da ni'ima idan kuka ji kayan haɗin da ake haɗa wannan haɗi da shi, haɗi ne da yake saukar da ni'ima. Ku dai ku biyo mu ku ji irin wannan haɗi da za a yi. Masu kallon mu barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu a tagwayen tashoshinmu wato Farfajiyar Mata TV da kuma Na'isa TV, inda muke kawo muku shirye-shirye da suka shafi mata da maza, magunguna na ƙara ni'ima, magungunan sanyi da kuma abubuwa dukkansu sun shafi maza da mata, zamantakewa, mu'amala, kisa da kisisina, dabaru na zama da mu'amala da zamantakewa duk don daɗa samun karɓuwa a wajen mijinki, kuma shi ma ya daɗa samun karɓuwa a wajen matarsa, duka don a haɗu a zauna lafiya. Sannan magungunan da muke bayarwa muna faɗan abubuwan da za ku siyo ne da kanku za ku siyo ku haɗa a farashi ƙalilan kuma a ƙaramin kuɗi, ku za ku haɗa da kanku ku yi amfani da shi a cikin tsafta, cikin natsuwa da kwanciyar hankali, tunda ku kuka haɗa da kanku kun ga kuma zahiri. Sannan kuma ba sa cutarwa ga lafiya sai dai ma su ƙara inganta ta, tunda abubuwa ne da suke natural ba wani artificial ba ko wani abun nan, faɗar su muke yi kai tsaye ku je ku nemo ku haɗa da kanku. Amma kafin mu faɗi wannan haɗi da za mu yi da yake ƙara ni'ima yake saukar da ni'ima, to idan yau ne shigowar ku kawo ziyarar ku wannan channels namu na farko wato Farfajiyar Mata TV da Na'isa TV, to da Allah ku daure ku yi mana subscribing, ku yi mana liking, ku yi mana share, ku yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta inda da zarar mun ɗaura sabon abu za a sanar da ku kuma zai zo gare ku kai tsaye. To idan za ki yi wannan haɗi da zai ƙara miki ni'ima ya saukar miki da ni'ima, so abin da za a yi shi ne za ki samu farko za ki samu dabinonki, in kika samu dabinonki sai ki ɓare shi ki cire dattin da ke ciki, ki ɗauraye shi sai ki ajiye shi a gefe. Dabinon ba wai sai wani mai yawa ba, ɗan guda 10 zuwa 15 ma in sha Allahu zai ishe ki. Sai ki siyo kwakwarki, ita kwakwa dai wannan da muka sani da ake ci, ki ɗan kankare bayanta ita ma gwargwadon halin da kike da shi, ki ɗan kankare bayanta, yawwa. Sai kuma a samu marzarƙwaila ita ma za a samo ta, ita ma in aka samo marzarƙwaila sai kuma a samo minan nas shi ma, sai kuma a samo asuwakin mata. To dukansu bayan kin gyara dabinonki sai ki same su dabinon kin ɓaɓɓare shi ki ɗan gutsutsura shi haka, sai ki farfasa ita ma marzarƙwailar ki ɗan gutsutsura ta, sai kuma ita ma kwakwa ki ɗan gutsutsura ta haka, to sai a zuba su a cikin blender sai ki ɗan zuba ruwa, sai ki saka ki markaɗe su wato da shi ita marzarƙwaila kenan da dabinon da kwakwarki da minan nas da asuwakin mata duk ki haɗa su ki zuba su a ciki ki markaɗe su. Idan ma ba a samu asuwakin matan ba za ki iya yin shi haka, sai ki zuba su a blender ki markaɗe, kika markaɗe sai ki samu kofi kin sa ruwa kuma a ciki sannan zai markaɗu kin san, to sai ki zuba shi a cikin kofi ki juye shi sai ki sha abinki. Ɗan da daddare haka bayan sallar isha minti 30 ko zuwa awa 1 kafin a kwanta bacci, to masha Allahu ke ma kin san wannan haɗin ya yi cif-cif komai zam-zam. A gwada sai an gwada akan san na ƙwarai. A yi mana subscribing, liking da shares, muna godiya da kallon